Tarihin mawaƙi Abubakar Ladan Zaria, fitaccen mawaƙin da ya shahara wajen waƙar neman haɗin kan Afirka gaba ɗaya. An haifi Alhaji Abubakar Ladan Zaria a shekarar 1935 a unguwar Kwarbini da ke birnin Zaria a jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. Bayan shekara 5 da haihuwarsa an sa shi a makarantar allo bayan ya sauke karatun Alkur'ani a shekarar 1946. Ya shiga makarantar share fagen shiga ilimi tare kuma ya kammala a 1950. Daga nan kuma ya shiga makarantar Midda ta Zaria da ake kira Alhuda-Huda a shekarar 1954. Abubakar Ladan ya kammala makarantar Alhuda-Huda sai kuma ya fara aiki a garin Malumfashi. Daga nan kuma ya fara aikin likitan dabbobi wato veterinariya inda yake fannin bincike akan kula da tsindu. Bayan ya bar aikin veterinariya ya kuma fara aiki a matsayin malamin kula da ingantaccen fatu da ake sarrafawa a kamfanoni a Kano. Alhaji Abubakar Ladan ya fara waƙen Hausa a lokacin da ya fara karance-karancen waƙoƙin Hausa irin na su Sa'adu Zungur da Ma'aza Hadeja da kuma wani mawaƙin Larabci na Sudan mai suna Abdulkarim Al-Qaribun. Abubakar Ladan ya samu zarafin kai ziyara ƙasashen Afirka da dama kamar su Sudan, Morocco, Habasha, Somalia, Congo, Niger da Eritrea da sauransu. Yanzu haka dai Abubakar Ladan Zaria yana da 'ya'ya 10 da kuma matan aure. A zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari an ba shi lambar yabo ORP. Mawaƙin mai shekara 79 ya rasu ne a gidansa da ke Zaria kuma har an yi jana'izarsa a birnin Zaria na jihar Kaduna. Kafin rasuwarsa yana da 'ya'ya.